sabo ne? Tambayi na biyu. To yanzu mun gama kashi na 7 za mu tashi kashi na 8. Na. To tambayi na biyu za mu tashi, mun gama tambayi na 1 wanda ya magana akan sunaye. Sai tambayi na biyu zala ya ce iqra'il jumal al-atiyati, karanta jumloli masu zuwa wa bayyizil asma'a, ka bambance sunaye wal af'ala da ayyuka wal hurufa da harafai. Da ɗaya aka ce yaftahu muhammadul baba, muhammad yana buɗe ƙofa. A nan mun samu nau'i 3 a nau'i 2 na su da kalma na larabci. Yaftahu aiki ne, fi'ili mudari'i, muhammadu suna ne, albabu ma suna ne. Yashtari tajirul qudra, ɗan kasuwa yana siyo auduga. Kaga yashtari aiki ne, attajiru suna ne, alqudra suna ne, auduga. Yazra'ul fallahu alqasaba, manomi yana noma rake. Yazra'u aiki ne, fi'ili ne, alfallahu manomi suna ne, alqasabu rake suna ne. Yaqra'u sa'idul kitaba, sa'id yana karanta littafi. Yaqra'u aiki ne, sa'idun ismun ne suna ne, alkitabu ismun ne suna ne. Yadkhulul hawa'u fil hujrati, suna yana iska tana shiga cikin ɗaki. Yadkhulu aiki ne, fi'ili ne, alhawa'u ismun suna ne, fi harfun harafi ne, alhujrati ɗaki shi ma suna ne. Da haka wannan jumlar ta haɗa nau'i 3 na kalma. Sai as-samaru yatasaqadu 'alal ardi, ɗan ice yana faffaɗowa a kan ƙasa. As-samaru suna ne, ɗan ice yatasaqadu aiki ne, 'alal ardi ala harafi ne, al-ardu suna ne. Wannan jumla ita ma ta haɗa duka nau'i 3 na suna na jumla. Sai as-sauru yahrusul arda, bajimin sa yana noma ƙasa. As-sauru suna ne, yahrusu aiki ne, al'arda suna ne. Tusna'ul ahziyatu min al-jildi, ana ƙera takalma daga fata. Tusna'u aiki ne, al-ahziyatu suna ne, takalma min al-jildi, min harafi ne, al-jildu fata shi ma suna ne. Da haka wannan jumlar ta haɗa gabaki ɗayan nau'i guda 3 na kalma a larabci. Al-usfuru yugharridu 'ala shajarati, ƙaramin tsuntsu yana kuka a kan bishiya. Ita ma wannan jumlar ta haɗa duka nau'i 3 da kalma. Al-usfuru ƙaramin tsuntsu suna ne, yugharridu aiki ne, ala harafi ne, ash-shajaratu bishiya ita ma suna ce. Yazhabul ummalu ila al-masna'i, ma'aikata suna tafiya kamfani. Yazhabu aiki ne, al-ummalu ma'aikata suna ne, ila harafi ne, al-masna'i kamfani shi ma suna ne. Da haka wannan jumla ta haɗa duka nau'i guda 3 na nau'in kalma a larabci. To wannan shi ne tamrini na biyu, wanda shi kuma ya haɗa a samu nau'i 3 na kalma, a samu aiki, a samu suna, a samu harafi. Kuma duk mun ga a cikin jumlolin da an samu. Sai tamrini na 3. Na 1 aka ce iti bi kamsu jumalin, ka zo da jumloli guda 5 mabdu'atin, wanda ta fara bi asma'in da sunaye, tadullu ala ashkhasi, wanda suke nuni a bisa mutane. Kamar misali, kamar ka ce farid yajri fi shari'i, kaga ta fara da farid suna ne. Ali yaqra'ul kitaba, Ali yana karanta littafi, kaga Ali suna ne, ta fara da suna na mutum. Sannan Usmanu
ya akulu da'awa usman yana cin abinci ta fara da usman sunan mutum ne. Sannan za a iya cewa Fadimatu takalisu dara, Fadima tana share gida, kaga Fadimatu sunan mutum ne ta fara da shi. Sannan za a iya cewa Abdullahi ya fito godar imtihana, ɗalibai suna rubuta jarrabawa, kaga Abdullahi sunan mutane ne ta fara da suna. Sai na biyu a tamrini da uku aka ce ita bi kamsu jumale, ka zo da jumloli guda biyar. Tantahi kullu wahidatin minha, kowace ɗaya daga cikinta tana ƙarewa bismin da suna ya dullu ala hayawani wanda yake nuni akan dabba, ta ƙare da sunan dabba. Kamar ka ce ya jiba Usmanu da jajata, Usmanu yana yanka kaza. Zabahal imamu sauran, liman ya yanka bajimin sa, kaga bajimin sa shi ne sunan dabba ne ya zo a ƙarshe. Sai kuma ka ce ƙatalar sayyadul asada, da farauta ya kashe zaki, kaga za a sano hayawanin da ya zo a ƙarshen jumla. Sannan za ka iya cewa ra'a usmanul fila, usman ya ga giwa, kaga giwa ta zo a ƙarshe, ismin da ya dulu ala hayawani. Sai na biyar aka misali mutum zai iya cewa ishtara usmanu kabasha, usmanu ya sai rago, ka kabashu sunan rago sunan dabba ne ya zo a ƙarshen jumla. Sai na uku a tamrini da uku aka ce ita bi kamsu jumale, ka zo da jumloli guda biyar. Tabtaji kullu ayatin min habisum ya dullu ala hayawanin, wanda ta fara da sunan dabba. Za ka iya cewa misali a sa'alabu ya akulun da jajata, dila yana cin kaza, kaga a sa'alabu sunan dabba ne ya fara da ya zo a farkon jumla. Sannan za a iya cewa a alkarufu ya akulul hashisha, rago yana cin ciyawa, kaga alkarufu sunan dabba ne ya zo a farkon jumla. Sai za a iya cewa al'asadu katala fa'aratan, zaki ya kashe ɓera, kaga al'asadu sunan dabba ne ya zo a farkon jumla. Sannan za a iya cewa annabiru hayawanun muftarisun, damisa da dabba ce mai kamawa da yin farauta, kaga annabiru ta zo a farkon jumla, suna ne da yake da akan dabba. Sai na biyar za mu iya cewa albaƙaratu ta akulul hashisha, saniya tana cin ciyawa, kuma albaƙaratu sunan dabba ne ya zo a farkon jumla. Sai na hudu a tamrini da uku haka ta ita bi kamsu jumalin, ka zo da jumloli guda biyar. Tantahi kullu wahidatin minha, kowace ta ƙare bismin da suna ya dullu ala nabatin da yake nuni a bisa tsiro. Misali za ka iya cewa akala usmanul burtuƙala, usmanu ya sha lemo. Ƙadafa muhammadu samarata, muhammad ya tsinki ɗan itace, kaga a ɗan itace a samaru da ba ne a nan ya zo a ƙarshen jumla. Sannan za ka iya cewa ta akulu Fadimatu manju, Fadima tana shan mangwaro, kaga mangwaro suna ne na nabat ya zo a ƙarshen jumla. Sannan za ka iya cewa ƙadafar bustaniyun zaharata, mai gona ya tsinci fure, kaga fure a nan ya zama nabatu tsiro ne. Sannan za ka iya cewa aina'at shadaratun nakali, bishiyar dabino ta nuna, kaga addakhalu a nan tsiro ne ya zo a ƙarshen jumla. Sai na biyar
za ka iya cewa akala aliyu tufahata, ali ya ci tufa, a tufahata a nan sunan tsiro ne ya zo a ƙarshen jumla. To wannan shi ne tamrinin na uku wanda ya magana a kan na ɗaya sunan mutane, na biyu sunan dabbobi, ta biyu ma sunan dabbobi, ta huɗu ta magana a kan tsiro. Sai tamrini na huɗu.